kenan in kun fahimci haka, na ware naira 300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya katuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda 6 'yan 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su 4, su 5, su 6, su 7, amma ka su wuce su 7. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi matukan nakasar ta bayyana, kamar ɗangeshi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsen bindi, datsatsen kunne, makanta ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idan nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baki a jikinta, wato ba fari kar ba, ba kuma baki sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki baki da fari, ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane. Dangane da layya har wa yau, lafiyayyar dabba ake so, ba a son dabbar da take ba ta da maiko, ba a son dabbar da take mara lafiya,